cikin zuciyata, kuma ban ajewa duk nauyinsa ko zan wahalta. A raina gaban da misalinki auta ta mata, na cikar safa saminki a raiban da saura. Ni kaina kwana sanna dace ina mallake ki, hali ne abun soke kwata nan ana yin yabanki. Ina alfahari domin kwado yana kyau jikinki, ki juyo da kanki ki ban kambu na sobi na daura. Na so wata tunda akwai ki ai ba bukata, domin ke kadai ce zuciya ta yi wa gurbin cikinta. Halaccin da zaki min kyamin ta ki taho jera. Ki san so idan yan so to bayyana sai a fili, ni wannan bayanin shi na rika ya san min dalili. Duba yanda soyayyar ki ta sani bar sona ne babbar asara. Domin san kini a cikin rai ya zamo mun mayafi, idan ba bike a kusa na ya ciki zai yi karfi. Sirrin dukkanin wata ma'ajiya a kulle da murfi, na san ba ki kyalewa a gana wasu irin sirara. Akwai masu rauni, akwai so cikin rai zuciya ta hana su bayani, amma dai anan laila majalin bancin su gyara. Ba zan boye so ba don gaba kar ya sarai ya kuna, ina so ki gane mai so da gaske bai cin amana. Ni wannan ya sani na bayyana so da karfin halina, kamar yadda nuna ya furta kan ga Aisha Humaira. Kuma dai mai ne san ki nake tsakani da Allah, na sanya a raina ko gaba sai maban saki kwalla. Na sa hankali na kan ki ido nake zaya kalla, sai dai yaudarar da aka yi mini baya ban so ki kara. Sanki ya zama jinina, sanki ya zama jinina, akan sanki na da ɗarin tamara ba zan karaya ba. Sanki ya zama jinina.